Madalla an gaishe ki Aisha da wannan bitar rahotanni. Sai na gaba rahoto daga wakilinmu Sanusi Salisu, wanda ya zanta da mutane akan abubuwa da suka faru da su na farin ciki da ba za su iya manta da shi ba da kuma akasin haka. Gare ka Sanusi Salisu. Barka da wannan lokaci. Barkan ka da wannan lokaci kai ma. Za mu so ka gaya wa masu kallo da sauraron mu sunanka. Sunana Sama'ila. Ko me sana'a ka? Sana'a ta sai da MP da power bank da bluetooth a farm center. To me abin da ba za ka taɓa mantawa da shi ba a rayuwarka wanda ya faru a shekara ta 2025 ɗin da ake ban kwana da ita? A gaskiya dai abin da ya faru da ni wani abu ne ya same ni wanda ban taɓa mantawa ba. Na sai wani kaya a hannun wani daga baya ya zo ce min wannan kayan ba zai saya min ba, kuma alhalin kayan na riga na sayar da shi, kuma akalla na samu riba a kayan nan ya kai 200,000. To gaskiya abin ya bata mure sosai, ban taɓa manta da wannan abin da ya same ni ba, amma kuma mai wucewa ne in Allah ya yarda. Allah bai barka da wannan lokaci. Barka dai. Da farko dai masu kallo da sauraro za su so su san da wa muke tare. Sunana Comrade Isaac Abul Fatai, ni ne zababben sakatare general na wannan kasuwa gabaki daya. Ta ina? Ta Farm Center da ke jihar Kano. Na'am. To duba da cewa ana yi ban kwana da shekara ta 2025